Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamanmu ta wannan gida na Dubun Asirai TV mai albarka. A yau muna tafe da wani gagarumin sirri ne na mallaka da yardan Ubangiji. Insha Allah. Ina saurayi mai neman mallakar budurwa. Insha Allah. Kai da kake neman ka mallaki budurwarka da take baka wahala, ta ɗaukan maka alkawari ba za ta cika maka ba, ta ce maka yau za ta zo ku haɗu ba za ta zo ba. In kuma ka kira ta ba ta daga wayarka, kana son kai magana da ita ba za ta baka daman ka ba. In ta zo ma ba ta wuce minti kaɗan kawai take komawa. Insha Allah. Idan kana so ka mallake ta da zarar kaman ko ka zage ta haka, ba za ta ɗauki wannan zagin da muhimmanci ba. Insha Allah. Sirrin dai insha Allah kaman ana cewa wanda bai tashi aure ba za a iya ce mai dai kar ya aikata wannan sirrin. In ko baka tashi yin aure ba ɗan uwa kar kai wannan sirrin. Saboda abin za a ga kamar ka mata asiri ne insha Allah. In ba maganar ka ba, ba ta ɗauka maganan wani ɗan adam insha Allah, ko in ce wani saurayi in ba kai ba, da yardan Ubangiji. To, yanda ake yi shine, da farko sai a zana wannan khatimin a tafin hannunka. Insha Allah. A sama sai a rubuta sunan kai da kake so ka mallaki budurwar, sunanka za ka sa, za ka rubuta a sama inda aka rubuta ismuka nan insha Allah. Sai ismuha, wato sunar macen, sunan wanda kake so ka mallakan kenan. Yawwa. In ka sa shi kenan, da ma tafin hannunka kake za ka rubuta insha Allah. In ka tashi zowa gurinta, sai in aka rubuta sai a samu romo na miya kenan, sai a samu romo kaɗan shafa hannun nan naka insha Allah. In ka je gurinta hira, sai ka samu ka rage kuɗi ka bata. To garin bata kuɗin ka samu dai ka rage hannunta insha Allah. Ka rage dai jikinta haka dai, kaɗan shahi jikinta dai haka dai. Yawwa dai inda dai ka dai kama dai jikinta haka dai. Yawwa. To da yardan Ubangiji duk duniya ba namijin da take ƙara so insha Allah in ba kai ba. Duk abin da ka gaya mata insha Allah sai ta yi. Da yardan Ubangiji mu jarraba ne wannan sirri mai ƙarfin gaske insha Allah. Yawwa.